soyayya ce wadda wani bawan Allah yake nuna masa inda ya jajirce domin sai ya ga Aliyu nata ya haɗa da kala kala lalla malam gaskiya gari yayi sai na ga Aliyu nata. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Yawwa Allah malamai tambaya ne. Tambaya to Allah sa musu sa mun sai Allah Aliyu nata. Aliyu nata nan fa garin kankare ne. na kankara miji kuma Aliyu nata wai ba dan katsina bane. Sai na ga Aliyu nata wata soyayya ce wadda wani bawan Allah yake nuna masa inda ya jajirce domin sai ya ga Aliyu nata ya haɗu da rigingimu kala kala wajen sai ya ga Aliyu nata. Za ku samu wannan shiri mai suna sai na ga Aliyu nata a YouTube channel mai suna SP Hausa TV. Ku je ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sai na ga Aliyu nata, sai na ga Aliyu nata yana nan.